layin nan lalle ba kowa har yanzu layin nan ya ba kasuwa ba wanda ya shigo har yanzu. Kai mu kara kuri insha Allah akwai wanda za su zo. Hakuri ya zama dole a hanyar nan yau. Ai ko mun daren dadewa za mu tsaya a nan. Shine babban hanyar mu na cin abinci za mu tsaya. Kai ga wani kyan haka. Ina yake? Yakuba nan dan wareram ya ce in yi muku san barka. Yayan Idris ne kanin kalla ka bani kudade ba shakka. Shugaban gayin mu na wareram. Ai can Na gaishe. ga na towa mutumin. Kabarin ya zo kusa da mu za mu tafke shi. Assalamu alaikum, barkan ku da yamma. Zo na. Ya kai malaman. Ya kai. Ina za ka je? Kin gari da ne wallahi. Mu ina loma da Na nuna zuwa cikin gari ka zo nan kuma kuke so. Ka abin da yake jiki ka zo nan. Jikinka duka. Ni wanda kuma ya jiki na. Ka je shi. Wannan takarda ta ce wannan. Takarda yau cinye za a yi da. Rike nan, rike wannan. Na rike. Wuce mai da kwas banza. Ji. Allah ya sa. Mun samu abin karyawa da gilashi ka gan shi nan. Ba gilashin ai zai yi kyau. Gashi abinka. Shi ga yana zowa. Ai ni na gashi tun kamun ka gan shi. Don wannan an yi babban kamu wannan ko da An gani samu ma. kayan kudi a jikin shi. Kai wannan da kayan da ya sa ma kawai a kayan kudi ne. Zo na ka ce ina za ka zo ina za ka je. Kai so kai maka da mutum ne ba. To ka ga mu da ta. Ai ba mu da ta. Don me kuke cire mu kayan gaba da? Hudashi. Wallahi yau na tara wani azzalumai. Da komi da komi. Ina kudin da suke jikin ka. Wallahi na tara azzalumai. Sun caja mun kayan gaba da bani da komi wallahi. Ga wani zobe, wannan zobe nan yana da kudi. A wannan zobe ba zan bada ba. Wallahi ba zan bada wannan zobe ba. Ko kashe ni za ku za bar wannan zobe. Wallahi ba baka za ta zobe nan. Hudu takalman. Wallahi azzalumai dole in ba su kayan yau. Hudu zoben nan. Na huda gaba da na huda. Wallahi ya tara wani azzalumai. Sake mu wannan da Allah. Tsaya. Bani da komi kun kwace kayan na gaba da bani da komi. Ku ya guri da bani da komi. Kun kwace kayan na gaba da bani da ya na wani barayi da suka kwace mu kayan na gaba da wallahi har da takalmi na. Ga can zo mu tai. Akwai aiki gane wannan yaron nashi ma ya dauko yaron nashi so da yana zuwa. Ina muke? Ya kasuwar wannan su ne suka kwace mu wannan har yadda ke ni wallahi. Mun san kanin gaida ba za mu zaba shi ba yi. Ku ne bara yin da ake fara yin gari. Wa za ta yi ne wallahi. Wa za ta yi ne. Wallahi har duka su Ga abin da muka karba a hannun shi. Kawo shi. har da kudi har da zobe har da waya. Wannan ni a hannu na dama ya kare. Komi da komi sun karbi kayan. Mu da karbi gaba da. Ga wannan ne. Yau. Wannan wajen. Eh,